dan ya samu kodin rayuwa nazo da bayani kyan uwa to ku zauna tare da nutsuwa sai ku dan samu roban ruwa wata kinza ku iya kwaruwa labarin cikin shi da kimuwa ceji na taho ibar ruwa sai maciji yayi mun surtuwa a garin gudu na fada ruwa yau ina tafiya a saman ruwa a gida kuma na ta jiran ruwa yau gari guna yayi sauyuwa tafiya kullun a saman ruwa har kasar na haura ar ruwa a cikin haka sai igiyar ruwa ta aje ni a can gabar ruwa wasu mutane sun yo suntuwa sun dauka na yo mutuwa a kaina sun yo damuwa daga baya na yo tadin ruwa numfashi ya yo dawuwa suka kai ni gida ne nutsuwa ciwo na ya yo warkuwa hankali kuma na yo mantuwa har kaina ban iya ganuwa balle gijimi yo saduwa sai na faro sabar rayuwa zara udani mun yi shakuwa ta kira ni da bako dan ruwa ni ko sai in kira ta da kyar uwa me kore duk wata damuwa a gidan su nake yin rayuwa ita ce ne yo mun daukuwa ta zubo shi a kwana da dan ruwa daga zarar na yo kwaruwa ita ce kece mun garuwa shakuwar mu tana da dakaruwa tausayi na agunte na hawa ta bani kulawa kamar uwa in ta gani cikin fara'a kuwa murmushin ta bai iya boyuwa ta kamu da soda kyar uwa duk a kaina ta rasa nutsuwa kuka ta yo da idanuwa yau da shan soko na ye zuwa sai na kasa ne yo mushi ban ruwa ni sokoki ban ganuwa hankali na ya yo zautuwa komai na rasa ban damuwa ni dai yunwa da ishin ruwa suke iya sani a damuwa baban ta mutum ne nutsuwa ita ce kuma kyar su a rayuwa ga kudi a gurin shi kamar ruwa a garin in an shiga damuwa shi kadai ke zamo musu garkuwa da akwai babban ta anguwa shi kadai ya rage musu dan uwa babe mar komai a rayuwa ya bashi kudi dan karuwa da kudin ya siyo musu mutuwa wata rana da daddare na ruwa wasu jan bashi sun yi tururuwa da makamai har da itatuwa yau gidan musu kai yau akuwa sun dauki kudi har rayuwa to ku gyara zama ku ji rayuwa yanzu labarin zai faruwa ya